juna da aje an fahimci waye zai baza a hana shi ba. So tana da daɗi ga waɗanda suka yi dace, amma na hani ina shiga maimakon gani sai na makance. Na rike sauruban amana ashe ina shan ruwan gubace. Alkawari mukai da sashen raina mana ne da Hajara mai suna, cewa za mu kulla auren ƙauna. Na gama bata duka sanin raina, gashi yau anyi yau gashi an raba mai da sabata da shirin da na gina soyayyar da zan baiwa Hajara na. A ragwai-ragwai ta da dina tun da ban tara arziki ba. Wata rana nake tunawa randa so zai kifar da ni, mun kusanci ciwon cikin barewa. Tunda na rasa Hajara na a yanzu za ya mun kulawa. Don wallahi ke kaɗai ce tawa, sannan ke kaɗai nake ta tunawa. Sai dai gashi yanzu mun yi rabewa, da kuka na babu mai sharewa. Ko da kan jini ba za a kula da ni ba, inda har an neman katanga kenan da ba za na tsallake ba. Hakuri da masoyata dole zan yi na sake lale. So ya kama kaina gashi yau za mu yi rabewa, inda har an yi mun katanga dole ko kawar rabu zan kai. Inda kai na har ana zaginta, ya Allah ka zara so da aranta. Rabbi ka bata wanda za ya rike ta, wanda ya fi ni kyan hali da nagarta. Ya ilahi ka baiwa Hajara mai jin daya san haki na aure, ya rike ta riƙon amana ta samu hutu da kyautatawa. Addu'ar da nake a kullum ya zama ba ta sha wuya ba. Soyayya ce farin ciki ranci da ina tana dace kan ci gashi na zauce. Na dawo Kaduna na tabbata Khadija tuni take so. Na dawo garin mabaucin Yakubu ummi na ni take so. Ni kuma Hajara nake ta tunawa, domin ita ce cikin dafawa. Sai dai gashi yanzu mun yi rabewa, yau ko kana babu mai sharewa.